jefa ainihin tahaddi zuwa ga wahabiya musamman irin su wannan Lawal Tirayum akan cewa in sun isa wannan littafin nasu wanda yake cike da shirka da kafirci, wannan littafin da aka ba Ibn Taymiyyah matsayin da ya wuce matsayin Allah, matsayin shahu matsayin manzon Allah, wanda yawancin wahabiyawa suna kora wannan littafi ma in an yi magana sai su rinka kawo daga irin su Alkanawi, irin su Ahmad al-Ilmu Zadul Fata, ga sunan in an yi magana akan wannan littafin irin su Kakisu malamin Alkanawi ba sa iya cewa komai. Kuma yawancin mutane suna ganin kaman wannan littafin wanda da shi gara Bible suna ganin kaman a'a mu muka kirkiro muna danganta shi da ainihin wahabiya ba littafin su bane. To mun dade muna jefa tahaddi ga wahabiya, to yau ga dai Lawal Tirayum alhamdulillah Allah ya kama shi ya amsa cewa zai wannan littafin nasu ne kuma zai zo ya ainihin sanya wannan littafin ya karantar da wannan littafin har ma ya hada da namu littafin wai Jawahirul Ma'ani. To ka sani kai Lawal Tirayum, idan ka zo karatun wannan littafin daman naku ne, da abin da ke cikin shi na shirka da kafirci ka tabbata ka fito da shi. Idan ka zo karatun Jawahirul Ma'ani kuma ka ba a hankali, domin ilimin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ya fi karfin Ibn Taymiyyah, ya fi karfin Abdul Wahhab, ya fi karfin Albani. Ilimin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ya fi karfin malaman ku na Wahabiyanci gabaki daya. Saboda ka bi a hankali, kibi na ganin ka mijan kuma Jawahirul Ma'ani in ka zo kai ganganci a cikin shi, wallahi za mu yi ta bibiyan ku nukuda bayan nukuda. Za mu tabbatar da jahilcin ku da ƙarya da kuke ma Shehu Tijjani. Amma abin da nake so na gaya maka, da dai zaka ji shawara ka tsaya karanta wannan littafin naku, wannan littafin naku al-Uqud Durriya. Amma Jawahirul Ma'ani wallahi ba littafin ma malaman ku bane, domin malaman ku ba su isa su karantar da shi ba sai sun zauna a gaban malamai sun karanta. Domin Ibn Taymiyyah malamin ku ya hana ku karanta littattafan sufaye ba tare da kun tambaye sufaye me suke nufi da abin da suka rubuta ba. Ibn Taymiyyah yana cewa wa fi kalami ahli tasawufi ibaratun muhimmatun, a cikin maganganun sufaye akwai ibaran da suna dimautarwa, akwai maganganun da suna dimautarwa, sai ce bal wa muhishatun ahyana, ba haka ba maganganun sufaye na rikirkitarwa wani lokaci, sai ce lakin ta'mil wajhan sahih, amma maganar sufaye na daukan fuska ingantacciya, sai ce fa min al insabi daga adalci an tuhumala adal wajhi sahih, idan kaji maganar sufaye ka dauki fuska ingantacciya, kamar yadda Shehu Dairu Allah ya kara masa yadda sanda Abubakar Gumi yace as-sufi gayatuhu walla sufi kaiwa matuka shine Allah. Shehu Dairu rubutuna yace a'a Abubakar Gumi ka tambaye mu me ake nufi da wannan ibara ta sufai. As-sufi gayatuhu walla sufi matukar abin da zaka ambata ka gaya mai ji dadi shine Allah. To kaga fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka Jawahirul Ma'ani wallahi ba littafin da zaka dauka da dan guntan larabcin ka bane, amma kibi na ganin ka mai jar kuma. Dan uwa bari sanya muku maganar shi wannan bawan Allah akan ya karɓa tahaddi. Da mun dade muna ce musu wannan littafin nasu in sun isa su karanta shi. In kun isa wahabiyawa to yau ga yau Lawal Tirayum ya zo ya tabbatar da duniya wannan littafin wanda da shi wallahi ga Bible. Kafircin da ke cikin wannan littafin na al-Uqud Durriya da ba Ibn Taymiyyah matsayin da yafi matsayin manzon Allah, kai a cikin littafin nan ma har sun ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shatan mahbubun bi anil basirati. Lawal Tirayum tunda kai da wannan littafin naku ne ko malaman ku suka rubuta shi, to dan Allah dan Annabi wannan baitin ina so ka mun ka fara karatun ni mai barota dan Allah ka fassara wa mutane wannan baitin wa ayanta mawjudan Ibn Taymiyyah kaga Allah ta'ala sifatu wanda siffofinsa suka daukaka wa shahatta mahbuban Ibn Taymiyyah kaga manzon Allah bi ainil basirati da idanu na basira. Dan Allah ka zo kai mana bayani wannan baitin kuma yana cikin wannan littafin, ka zo ka ma mai barota bayanin wannan baitin dan Allah, tunda yanzu kun tabbatar da ka tabbatar da wannan littafin naku ne. In wa bari sanya muku bari sanya muku darasi da zamu kafa shine bayanin hujjoji da dalilai dan a fitar da mutane daga cikin duhu da kuma rudu, dan mutane su zama suna bautawa Allah bisa ga dalili da hujja kuma su san komai ala basira. To da haka kamar yadda na san lokacin namu baya ƙasa da awa 1.5, to da haka zan ɗauki damar in karantar da mu littattafai guda biyu insha Allah. A kowane lokaci za mu karanta littafi na farko cikin minti 30, mu juya mu karanta littafi na biyu shi ma cikin minti 30, sannan kuma mu bar minti 30 ga masu tambaya da kuma sauran bayanai da za su rinka biyo baya. Waɗannan littattafai da zan karantar zan so a ce ga waɗanda suke da sha'awa wanda za su bibiye mu, to kowa ya mallaki littafin ta yadda idan an fara karatu za ka buɗe shi a gabanka, kana ganin ana jawo bakin ana fassarawa daki-daki ta yadda inda gaskiya kake so
kuma in ka tashi yin tambaya za ka yi tambaya akan abin da aka yi karatu a kai, kada a yi tambaya akan abin da yake wajen karatu. Wannan sai ya fi taimakawa wajen fa'idar ta isu, kuma sai ya fi taimakawa a fahimci gaskiyar inda gaskiyar ake so. Da haka waɗannan littattafai guda biyu da zan karantar da mu insha Allah, littafi na farko shine littafin Ibn Abdul Hadi mai suna al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Al-Uqud ad-Durriya, da haka ga littafin ina ɗagawa, Al-Uqud ad-Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine littafi na farko, wanda da yawa daga cikin waɗanda suke zagin ahlus sunna, musamman zagin Ibn Taymiyyah, sukan kafa hujja da cewa wannan littafi kaza kaza, su ce akwai kaza a ciki, duk da ba sa kawowa su buɗe shafi su karanta a gani, amma sai su ce ai akwai. To in Allah yadda karatu shine zai tabbatar mana da wannan abubuwa da ake cewa akwai, shin akwai din ko babu. Da haka ubangiji ya ce kul fatu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin, a zo da at-taura a karanta inda gaske ne. Littafi na biyu insha Allah da zan karantar da mu shine littafin Jawahirul Ma'ani na Sheikh Muhammadul Bakari, wanda kuma littafi ne sananne, shi ma ba boyayye bane. Da haka ina fatan al'umma waɗanda suke bibiya kuma suke so su fahimta su gane tsakani da Allah, to za su bi mu cikin wannan darussa guda biyu, za su bi mu cikin waɗannan karatuttuka guda biyu. Da haka saboda ba mu riga mun to ƴan uwa ji Lawal Tirayum, daga nan ma ka faɗo, ya tabbata jahili ne kai. Wai littafin Jawahirul Ma'ani na Muhammadul Bakari, wa ya gaya maka Muhammadul Bakari shi ya Jawahirul Ma'ani? Kaga anan ma baka san sunan mai littafin ba. Jawahirul Ma'ani na Shehu Ahmad Tijani ne, wanda ya rubuta, wanda Shehu Janna faɗa, shi kuma mai rubutawa Sheikh Aliyul Harazimi Barrada. Sheikh Aliyul Harazimi Barrada, an fahimta ko? Shi ke rubutawa yake shifta, amma Jawahirul Ma'ani ai ba na Muhammadul Bakari bane. Ka dai ƙara dubawa da kyau Lawal Tirayum, ko dai baka kalla rubutun da kyau bane. To ƴan uwa, mutumin da bai san sunan wanda ya yi littafin ba ma, ta yaya zai iya fahimci abin da ke cikin littafin? Anan ma ka kama kanka Lawal Tirayum. Jawahirul Ma'ani ba littafin Muhammadul Bakari bane. Muhammadul Bakari shine wanda ya shiga cikin ɗaki yake ta halwa, yake ta ya roki Allah, Allah ya mai ilhaman salati mai tsada, wacce tafi kowanne tsada, sai aka mai ilhama, aka saukan mai da ilhaman salatul fatih lima ugulika, shi ake kira Muhammadul Bakari. Shi kuma Muhammadul Bakari ya zo ne kamun Shehu Ahmad Tijani, saboda haka salatul fatih ita ce abin da ya zo da shi. Amma Jawahirul Ma'ani na Shehu Ahmad Tijani, kuma amma mutum a saukan da mutum abu daga sama ya sauko, ba wai ana nufin wannan annabta bane. Akwai wahayu, akwai wahayun nubuwati, akwai wahayul ilham, akwai wahayi na annabta, akwai wahayi na ilhama. Wahayin annabta falaysa nabiyyin ba'dahu bil mashi'ati, bayan annabi Muhammadu da mashi'ar Allah babu wani annabi. Amma wahayul ilham, babu wahayil ilhami maftuhatun ila yawmil qiyama aw maftuhun ila yawmil qiyama. Kofar wahayin ilhama a buɗe yake zuwa ran alkiyama. Allah in ya ga dama zai iya ma kowane irin halittarsa wahayi na ilhama, kamar yadda Allah ya yi wahayi wa ƙudan zuma, wa rabbuka ilan nali an ittakizi min aljibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna thumma kuli min kulli samarati fasliki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas. Wannan wahayi ne na ilhama Allah ya ma ƙudan zuma, kamar yadda Allah ya ma mamar annabi Musa wahayi, ba annabiya bace, amma Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza kifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalina. To wahayul ilham abu da take, amma wahayin annabta a kulle take. Idan Muhammadul Bakari ya shiga halwa, an saukan mai da salatul fati ta wannan hanyar. Salatul fati ta zo ta siga guda biyu. Siga ta farko shine an saukar da ita ta wahayin ilhama, siga ta biyu kuma an Imam Ali ya rawaito daga Sayyidina Rasulullahi. Abu ya sauko daga sama ya zama an rubuta a cikin littafi, ko ya zama addini, wannan ba akan Shehu Tijani
ko akan Muhammad al-Bakari aka fara ba, ka je ka duba cikin tarihul kulafa zaka gani Umar bin Abdul Aziz wani shugaba ne wanda zamanin shi adalci shi ya biya ko ina. Bayan sahabbai ba a samu wani tabi'i ne, ba a samu wani mutum mai ainihin adalci irin shi ba. To ranan da yayi wafati, daga cikin jama'ar da suke rufe shi a cikin makabartar shi akwai wani abokin shi wanda ya aka nakalto abin daga gare shi. Ka duba tarihul kulafa zaka gani yace bainama nahnu nusawwi turaba ala qabri Umar bin Abdul Aziz istakata alaina min as-sama'i kitabu waraqin fihi bismillahir rahmanir rahim amanun min Allah li Umar bin Abdul Aziz minan nar. Yayin da muna dan daidaita kabarin muna zuba kasa, sai ga wani littafi daga sama ya sauko da rubutu a ciki, an rubuta bismillahir rahmanir rahim, aminci daga Allah zuwa Umar dan Abdul Aziz ba zai shiga wuta ba. To kaga wannan ba wahayi ne na annabta ba, wahayi ne na ilhama. To saboda haka Muhammad al-Bakari shine wanda Allah ya mai ilhaman salatul fati lima uglika, jawahirul ma'ani Shehu Tijjani ke faɗa, Shehu al-Harazimi Barrada shi kuma yana rubutawa. Daga nan ya tabbatar da kai Lawal Tirayum jahili ne, baka san ma wanda ya jawahirul ma'ani ba, ka ce na Muhammad al-Bakari. Kaga anan ma Allah ya kama ka anan ma. To saboda haka muna nan muna jiran kuma muna bibiyan ka, kibi na ganin ka mai jar koma. Ga kuma wannan littafin naka duk inda ka zo mun karanta shi min gilafin ila gilab, wannan al-uqud duriya shukran la fakra, wallahi mun karanta shi tun daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Duk inda ka zo ka tsallake wani abu sai mun tona maka asiri wallahi. Ka karanta mana irin su inda aka bai Ibn Taymiyyah matsayin Allah, ya kashibal mushkilatil mu'dilati lana bi ablaji mustanirin min fawatihi min fatawihi. Ka zo kama mutane bayani. Ya kashifal mushkilatil mu'dilati lana, ya me yaye mana mushkiloli masu tsanani. Mushkila wa yake yayi mushkila, damuwa an shigan ba Allah ba. To gashi sun ba Ibn Taymiyyah matsayin Allah, matsayin Allah gashi sun bashi. Ya kashifal mushkilati, in aka shiga cikin matsala wake yayewa? Malam Kamilu wake yayewa? Allah ko? Idan an shiga cikin halin tsanani wake yayewa? Sun ce kar a kama kafa da Annabi Muhammad, annabi bai isa ba, amma gashi a cikin littafin nan shafi na 503 suka ce wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi wa nusbihu fi rawdi kanadaihi muskabi. Idan muka shiga cikin rashin ruwa, mun shiga cikin fari, mun shiga cikin rashin abinci, sai mu zo mu ce Allah kai mana dan fuskan Ibn Taymiyyah, saboda Ibn Taymiyyah shine annabin su, saboda Ibn Taymiyyah ya fi annabi a wurin su. Fa nusbihu fi rawdi kanadaihi muskabi. A daga mun ce a mana dan Ibn Taymiyyah, sai Allah ya mana dan Ibn Taymiyyah. Sun ce Allah baya yi dan annabi, bai isa yi dan annabi ba, amma gashi dan Ibn Taymiyyah. Saboda haka lawar tayar muna nan muna jin daɗi, kuma muna nan muna jira, lallai muna farin ciki ka sanya wannan littafai guda biyu. Na farko ka ce al-uqud duriya, ka faɗa sunan mai littafin shine Abdul Hadi ad-Damashqi, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Ibn Abdul Hadi ad-Damashqi, ɗalibin Ibn Taymiyyah, wannan ka faɗa suna daidai. Amma na biyu da kace Jawahirul Ma'ani kuma na Imam al-Bakari, wannan jahilci ne. Sunan littafin ma baka iya ba, kuma shi kuma littafin zaka koyar? Littafin da sunan mai littafin ma baka san waye ya littafin ba? To yan uwa daga nan za ku gane wallahi tallahi abin da za a karanta a cikin Jawahirul Ma'ani shirme kai za a karanta mu. Lawal Tirayon bai ma san sunan wanda yayi Jawahirul Ma'ani ba, ballantana ya fahimci karatun da ke cikin Jawahirul Ma'ani. Ya ce Imam al-Bakari yayi Jawahirul Ma'ani, to mai Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani yake faɗa, Sheikh Ali al-Harazimi Barrada shi ke rubutawa. An fahimta ko? To saboda haka ƴan uwa, wannan tsokaci kenan akan wannan takaitaccen bidiyo da na gani na Muhammad Lawal Tirayon Kano da yace zai zo zai karatu littafi. Dama mu muke mai tahaddi, mu muka mai tahaddi ko mun ji daɗi da ya amsa. Na sha fitowa in ce in kun isa ku zo ku karantar da littafin nan, to alhamdulillah yau Malam Lawal ya ji gori, ya kuma amsa gashi zai zo su sa littafin. To wallahi kifi na ganin ka mai jan koma, kuna karantawa muna da shi. Din da kuka tsallake mu zo mu gaya ma al'umma, din da kuka yi tawili kuka ce ai abu kaza ga abin da ake nibi, sai mu ce to ashe mu ma sufaye in kun ji maganganun mu muna da tawili kenan ko? Bai kamata ku fassara mana da abin da ranku ya ga dama ba, ya kamata ku zo gara mu ma Ibn Taymiyyah yayi magana akan mu, amma ku ƴan zahiri ne ba ku da batini ko? To mu ku ƴan shari'a ne ko mu ƴan haƙiƙa ne? Mu ƴan shari'a ne, mu ƴan haƙiƙa ne. Akwai abin da yake shari'a za ta fahimce shi, akwai abin da a haƙiƙa ake fahimtar sa, wanda duk ibadarka da ka sani duk
komai da ka sani shari'a ne da hakika